Mijin karuwa kashi na 7. Yau kam tare suka yi wanka suka dawo falo. Samra ta ce diya ɗan wake nake son ci. Kallonta ya ce to ki sa masu aiki su haɗa miki mana. Ta shagwaɓa fuska ta ce ba su iya ba fa. Ka sa amarya ta girka min. Ya ce oke to kira ta. Da sauri ta yi fat ɗin Anita. Ta yi sa'a ko falon buɗe yake ta same ta kwance. Cike da rashin mutunci Samra ta ce ke karuwa sai ki fito mijina yana kiranki. Anita bata ɗago ta kalle ta ba, ta sake cewa ke da ke nake magana fa. Shiru ta har yanzu bata ce mata ƙala ba. Ai kuwa ta hasala ta ce kutumar uba iskancin har ya kawo nan, ta juya ta fita. Wurin Aron ta juya ta ce diya ta ce ba za ta zo ba. Cikin ɓacin rai ya ce haka ta faɗa. Samra ta ce ka san dai ba zan maka ƙarya ba ko, har zagi na ta yi daga shigata. Ran Aron ya ɓaci ya tashi ya nufi faɗin Anita. Samra ta bi bayanta saboda gulma. Da sallama ya shiga falon tare da cewa, wato ke iskancin naki har ya zo kaina, ke wace ce da zan aiko kiran ki ba za ki zo ba, har da zagar min mata. Maza ki bata haƙuri ki wuce kicin ki haɗa mata ɗan wake. Anita kuwa tashi ta daga kwancen da take ta ce, Allah ya huci zuciyarka. Anti Samra ki yi haƙuri ta fice falon ta bar su nan tsaye. Fitowa suka yi Arun ya ce bebi mu je ciki kafin ta kammala. Ya ja hannunta suka wuce. Anita kuwa ta shiga kicin ta fara haɗa ɗan wake. Tana jin sun haura sama ta fita kicin ɗin zuwa bayan gidan. Fulawowin gidan ta shiga dubawa har ta kai kan wacce take nema. Tsinko ganyen fulawan ta kana ta dawo kicin. Cikin bulanda ta sa ganyen kana ta markaɗa. Ta tace a kofi sannan ta fita wurin tankin da ke kai ruwa bathroom ɗin Samra. Ta zuba rabin kofi kana ta koma wurin wanda ke kai ruwa bathroom ɗin Aron ta zuba ragowar. Ta dawo kicin ta wanke duk abin da ta ɓata. Ta kwashe ɗan waken ta haɗa komai kana ta nufi fat ɗin Aron. Nokin ta yi amma shiru ba a buɗe ba. Lokacin Samra na kwance jikin Aron sai shafarsa take. Gaba ɗaya ta rikita shi ta tayar mishi da sha'awa. Ya janye mata riga ya fara wasa da nonuwanta. Anita ta yi nokin Samra ta ce shigo ciki. Tana shiga lokacin Aron ya tura fuskarsa akan nonuwan Samra. Ita kuma tana wasa da Hajiya babbarsa. Kallo ɗaya Anita ta musu ta kawar da kanta. Ajiye ɗan waken ta kana ta ce anti Samra gashi nan na haɗa sai da safe. Samra kuwa ba ƙaramin haushi abin ya bata ba, ganin ko kaɗan babu alamar damuwa ko kishi a fuskarta. Arun ne ya dawo da ita duniyar tunanin da ta lula, ɗaukar ta ya cik zuwa bedroom ɗinsa ya kwantar da ita, ya mata rumfa da faffaɗan ƙirjinsa. Nan ya fara haƙarta amma ba wani daɗi yake ji ba, saboda gaba ɗaya a bushe take. Da ya gaji sauka ya a kanta, dama ita ma gab take da ture shi don zafi take ji, kuma ta kasa gane cewa har da bushewar gaban nata ke sa ta jin zafi. Ya shiga bathroom don ya wanka ita ma barin ɗakin ta wuce faɗinta. Wanka ta shiga amma tana jin ranta ba daɗi. Bata ji yana ihu ba kamar yadda ta ji yana yi akan Anita. Bangaren Anita kuwa tana shiga faɗinta bedroom ta shiga. Kwanciya ta fashe da kuka. Na ce to sa Anita kukan me ake haka? Ko na kishi ne? Sai da ta yi mai isarta sannan ta sheƙe da wata dariyar mugunta. Kamar ba ita ce take kuka ba yanzu. Ta ce zan yi maganin ku ni za ku yi wa iskanci. Ta kwanta tana jiran sakamakon abin da ta aikata musu. Arun kuwa fitowarsa wanka kenan jikinsa ya soma kaikayi. Abu kamar wasa sai karuwa yake. Tun yana daurewa har ya kasa. Janye tawul ɗin da yake jikinsa yana susar jikinsa. Fatarsa har ta yi ja. A rikice ya kirawo Alex ya ce ya kawo mai magani ga abin da yake ji a jikinsa. Samra ko cika bahon ruwan wanka ta zauna a ciki. Kafin ta fara wanka sai da ta saba jikinta da sabulu tas. A hankali ƙaiƙayi ya fara taso mata ta ko'ina. Da gudu ta fito daga bathroom ɗin ko tawul babu, sai ihu take tana susar jiki. Da bala'i ya mata yawa har ƙasanta take jin ƙaiƙayin, sai susar wurin take yi har ya fara jini. Gaba ɗaya fatar jikinta ta kumbure tana kuka tana susar jiki. Ta rasa inda za ta sa kanta. Da gudu ta koma bathroom ta ƙara watsa ruwa ko za ta ji sassauci amma ina, sai lunkuwa abin ya fiye da na da. Bangaren Hajiya Nafisa kuwa gidan Hajiya Mairo ta wuce. Ta sanar da ita yadda suka yi da Rumana. Mairo ta ce haba ƙarya take yi. Ke ma kin san mijinki ba zai iya ƙara aure ba. Hajiya Nafisa ta ce kuma fa haka ne. Kin san abin da ya sa hankalina ya tashi? Wallahi matar kyakkyawa ce har ta so tafi ‘yarta kyau fa. Kin san Alhaji yana son mace mai kyau. Saboda na ga hoton mahaifiyar Aron da suka rabu. Kamar su ɗaya da Aron kamar an tsaga kara. Ni ko ban da fari da ƙiba me nake da shi? Dariya Hajiya Mairo ta ce ƙawata kenan. Kura ga tsoro ga ban tsoro. Ai duk abin da yarinyar ta faɗa ba za ta iya ko ɗaya ba. Sannan kuma hajiyarki ba kanwar lasa ba ce ke ma kin sani.
karki wani ɗaga hankalinki, manta da zancenta kawai. Nan suka ci gaba da hira, daga bisani Hajiya Nafisa ta koma gida. Rumana kuwa kallon ummanta ta ce, Umma, aure nake so ki yi don Allah, kuma abban Arun nake so ki aura. Umma ta ce, aure kuma auta? Sannan ta yaya zan auri wannan hamshakin mai kuɗin? Rumana ta maraice fuska ta ce, Umma, yanzu dai yardarki kawai nake nema. Ta yi shiru tana kallon ‘yar tata, sannan ta kalli Nihal ta ce, shikenan auta, na amince. Yauwa Umma, yanzu sai ki shirya mu je na kai ki wurin gyaran jiki. Zuwa gobe za mu je kamfaninsa. Ai kina da takardun difloma ko Umma? Mu je akan kina neman aiki, daga nan idan ya amince, aiki ya rage naki, ki san yadda zaki ki janyo hankalin shi a kanki. Ni kuma zan ji da uban shegiyar. Umma ta ce, wai da gaske auren ubanta zaki yi auta? Sosai kuwa Umma, wallahi baki gan shi bane. Idan kina jin labarin Alhaji Mujahid mai shanu, to shine ubanta. Dan majalisa ne kuma dan kasuwa, ga ilimi ga kyau ga kuɗi. Saboda haka ni shi zan aura, kuma ba don in fito ba, zaman aure zan yi. Umma ta ce, to Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Ta ce, amin Umma na. Nihal kam da ke zaune tana jin sa, abin jin shi take kamar a fim. Ta musu sallama ta wuce gida. Ana gama sallar magariba suka wuce wurin gyaran jiki. Har Rumana aka yi mawa sai 11 suka dawo gida. Ɓangaren Samra da Arun ko gaba ɗaya sun ci ubansu. Ko da Alex ya kawo mai magani kamar ya suma. Alex ya shafa mai magani da kansa, sannan ya bashi na sha ya sha. Kana abin ya lafa. Alex ya ɗebi jininsa ya auna ya ce, Arun, da me kai wanka? Ya ce, ruwan bathroom ɗina mana. Ciki ya shiga ya ɗebo ruwan ya duba, kana ya ce, ai ruwan ne ya jawo muku wannan matsalar. Wani abu ne ya shiga ciki. Saboda haka ka kira a kwashe ruwan tankin gaba ɗaya, a wanke shi a sa wani. Yana fitowa ne suka ci karo da Samra ta fito da gudu tana ihu tana kuka. Da sauri ya kira Arun ya fito ya riƙe ta za ta fita. Gaba ɗaya ta yi wani irin wujiga-wujiga. Allura aka mata, kana Arun ya shafa mata magani, bacci ya ɗauke ta. Alex ya ce, ka sanar da Anita kar ta yi wanka da ruwan. Oke kawai ya ce, kana ya fita. Anita ko duk abin da Samra ke yi tana jin ta a ƙofar falon, kuma tana ganin ta sai dariya take, har cikinta ya fara ciwo, saboda ihunta ya tashe ta daga bacci. Washe gari Rumana da ummanta suka wuce zuwa kamfanin Dadi. Ummanta ta sha ado cikin wani las marun, ta sa wani farin mayafi. Suka fita sai kamfani. Ofis ɗin Dadi suka nema aka kai su. Sakataren sai sanar da shi yayi baki. Dadi ya ba da umarnin a shigo da su. Rumana ta ce, Umma ki shiga kawai, ina nan waje. Cikin takun isa Umma ta shiga, kamshin turarenta ne da ke hancin Dadi. Ɗago kansa ya da ke kan laptop. Ya amsa sallamar da Umma ta yi tare da bata izinin zama. Ta zauna tare da ɗan daidaita natsuwarta, kana ta ce, barka da wannan lokaci yallaɓai. Ta faɗa tana murmushi. Yauwa Hajiya, barka dai, ban gane ki ba. Ta ce, ba za ka gane ni ba saboda baka san ni ba. Ta ci gaba da cewa, dama na zo neman aiki ne. Wallahi na gaji da zaman gida haka nan, ba aure ba sana'a. Shine na ce bara na zo wurinka a yi min alfarma, ko gyaran ofis ne a bani. Wani murmushi ya yi, kana ya ce, haba dai, aike kin wuce zama 'yar gyaran ofis. Mu ga takardun naki. Mika mishi takardun ya karɓa ya duba a tsanake. Yana duba takardun yana satar kallon Umma. Daga bisani ya ɗago kai ya ce, ba matsala. Daga yau kin zama sakatariyata, zan sallami wancan na tura shi zuwa wani kamfanin. Umma ta ce, wow, masha Allah, gaskiya na ji daɗi sosai. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ya ce, amin, amma wace unguwa kike? Nan ta gaya mishi unguwar da take, ya ce, oke, ba damuwa. Ta ce, yallaɓai, to zan iya tafiya ko zan fara aiki ne daga yau? Ya ce, a'a, karki damu, sai dai zuwa gobe idan Allah ya kai mu. To godiya nake yallaɓai. Ya ce, a'a, ban so ki kira ni da sunana, ya faɗa yana murmushi. Wata rangwada ta mai jan hankali ta ce, ai sunan naka ne babba, shi yasa ban iya ba, ka yi haƙuri. Murmushi Dadi ya yi, kana ya ce, to ai sai ki sama min wani sunan wanda ya dace da ni. To shikenan zan nemo insha Allah. Ya ce, to madalla, hakan ma ya yi. Sallama suka yi akan sai ta fito gobe. Har ta kai bakin kofa ya ce, da mota kika zo ne ko na sauke ki a gida, saboda fita zan yi. Ta ce, a yallaɓai, da keke napep na zo. Ya ce, oke, to mu je ko? Ya tashi yana gaba tana bin sa a baya. Rumana kuwa tana hango su ta bar wurin. Ta ce, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kai tsaye kamfanin Alhaji Kamis ta wuce. Umma kuwa da Dadi sai hira suke sha a mota kamar wanda suka jima da sanin juna. Har kofar gida ya sauke ta, suka yi musayar namba, kana ya wuce. Ita kuma ta shige gida ranta fes, don ita ma ta ga abin da ya yi mata. Rumana kuwa tana isa. Kai tsaye ofis ɗin Alhaji Kamis ta nema aka yi mata iso. Tana shiga ta same shi zaune kan kujera yana duba wasu takardu. Sallama ta mishi cikin zazzakar muryarta.
Da ta daki kunnensa ya ɗago suka haɗa idanu. Wani mayin murmushi ta sakar mai, kana ta ce, "Hi guy, barka da wannan lokaci." Ya ce, "Yauwa barka dai, sannu da zuwa. Amma dai kin yi ɓatan kai ne ko na ji kin kira ni da guy?" Zama ta yi tare da gyara zama ta ce, "A'a wallahi ban yi ɓatan kai ba. Ni zan kaɗai ɗan saurayi na gani, son kowa kin wanda ya rasa." Dariya ya yi, kana ya ce, "Ke ce mace ta farko a shekarun nan nawa da ta kira ni da saurayi. Sauran 'yan mata da ke aiki ƙarƙashina duk yallaɓai ko abba suke kira na da shi." Rumana ta ce, "Kai kuma sai kake amsawa saboda ka yarda tsohon ne ko?" Ta faɗa tana ɗan hararar shi. Ya ce, "To ai shekarun ne sun ja." Rumana ta ce, "Tab, ai idan da ni ce wallahi ba zan yarda ba. Da yarinya zan samu na aura mu sha rayuwa, yadda jikina zai ƙara gogewa har na fi wani saurayin." Ya ce, "Allah ko 'yan mata?" Ta ce, "Sosai kuwa, amma ko da yake na cika ka da surutu. Aiki na zo nema ko zan samu na karanci kwamfuta." Ya ce, "A'a ba komai karki damu. Mu ci gaba da hira kawai, amma gaskiya kin kawo shawara, sai dai babu iyayen da za su yarda su bani auren 'yarsu a shekarun nan nawa. Ina ma zan samu wacce take so na." Rumana ta ce, "Haba dai, wace mace ce za ka ce kana so amma bata amsa ba, sai dai marar rabo. Yadda kake da kyau haka ga jiki masha Allah, kalar namijin da nake son aure kenan." Ya ce, "Kai haba, wai yanzu kina so ki ce da saurana?" Ta ce, "Sosai kuwa, Allah dai ya bani miji kamar kai." Shiru yana nazarin maganar ta, ko ya ce yana son ta, kai anya za ta yarda? Maybe tana yi mai wannan zancen ne saboda tana neman aiki, amma bari ya gwada ya gani. Dago kansa ya kana ya ce, "Yanzu idan na ce zan aure ki za ki yarda?" Rumana ta ce, "Tab, me zai hana? Idan har cikin zuciyarka kana so na, ai na huce takaici. Na samu namijin duniya kamar kai." Nan dai suka sha hira sosai. Rumana ta gwada mai yadda za su yi rayuwa da sauransu. Da kanshi ya ɗauke ta a mota suka fita wurin shakatawa, sai kulawa da tarairaya Rumana take bashi. Ba su dawo gida ba sai yamma, har cikin gidansu ya shiga suka gaisa da Umma. Kana ya fita kan zai dawo zuwa gobe su ƙara magana, saboda cikin satin nan yake so a ɗaura auren. Tabdijan, ana wata ga wata, lallai Rumana kin taro mat. Anya Hajiya Nafisa za ta yafe miki kuwa? To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗa a kashi na gaba domin jin ci gaban wannan cakwakiyar. Da Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment, domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke. Mun gode.